Auta MG Boy, shahararren fitaccen mawaƙin nan wanda aka fi sani da watakan Auta MG Boy. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah dan uwa, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Wannan shahararren mawaƙi dai wato kam Auta MG Boy, idan ka kasance kana bibiyar wannan mawaƙi wato Auta MG Boy, na fa tabbatar da lallai zahiri ka tabbatar da mawaƙi ne wanda yake kokari wajen kawo waƙoƙinsa musamman ma a ɓangaren waƙoƙi irin na soyayya. To ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin labarin yadda wannan mawaƙi zai kawo wasu shahararrun waƙoƙinsa a cikin wannan shekara ta 2022 nan ba da jimawa ba. Idan kuka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu, za mu faɗa muku sunayen waƙoƙin da kuma adadin waƙoƙin da wannan shahararren mawaƙi wato kam Auta MG Boy zai fitar a cikin wannan shekara ta 2022. Kawai kai dai ka daure ka bi mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin sunayen waƙar da kuma lokacin da wannan shahararren mawaƙi wato Auta MG Boy yake sa ran zai fitar da shahararrun waƙoƙin nasa a cikin wannan shekara ta 2022 kafin mu ban kwana da ita. Wannan shahararren mawaƙi dai wato Auta MG Boy, na fa tabbatar da lallai zahiri idan ka kana bibiyar wannan mawaƙi ka tabbatar da lallai jajirtaccen mawaƙi ne wanda yake kokari wajen ganin yayi kokarin kawo shahararrun waƙoƙinsa akai-akai musamman ma a ɓangaren iri na soyayya. Wannan mawaƙi wato Auta MG Boy ba a bar shi a baya ba wajen ganin yana kokarin kawo shahararrun waƙoƙinsa kuma fitattu nishaɗantattu wanda yake nishaɗantar da masoyansa da kuma mabiyansa. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV domin jin yadda zai kawo sababbin waƙoƙin nasa. Sannan ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Ma'allar ku ta cikin wani sabon bidiyo namu domin jin yadda wannan mawaƙi wato Auta MG Boy zai fitar da shahararrun waƙoƙin nasa a cikin wannan shekara ta 2022 kafin mu ban kwana da ita. Sai dai ina ƙara roƙonka da kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Sannan kuma idan ba da farkon zuwan ka ba, ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp. Mun gode, sai anjima.